kana ji na jinka wani abun arziki ne yake gaba da ni ya sa yau gaba ɗaya na ji ni cikin farin ciki ai dole ka gani wani alhaji ne bawan Allah wallahi na gaya ma ya aure da ya abi duk wacce ya aure yanzu shaguna uku ya bayar akwai inda singa yana aurawa zai baka shago ɗaya singa ɗaya akwai kai da man wallahi arziki dai amma yanzu ka gane na farkon akwai yarinya da ta rage a yau guda ɗaya ni za ka raka kawai ni nake son to duk abin da zan faɗa shiru dan Allah ya sa ni na je aka aura min wannan na samu arzikin nan nazo daga baya sai mu kokari ko a dangin sa Allah ne goma wata amma za ka dan daga mu wani abu ko bayan biki ne kai ma mota ran sai ma wannan muje ba take da suna Saranto Allah ya ka fada sunan ganin baba na wana Saranto Raja kaga abin da kake abu ɗaya zuwa ne kafa mu sake mu je kofar gidan nan ka nuna kai kake son yarinya to dan sai ka batan gani baban ta yace ni ne ya zan yi ai kamar yace kai ne ya zan yi ni ne ballan da a gane ka a misali yanda kake da zubin burki wannan nan wa zai kalli yarinya kime ne irin wannan a baka haka kallon kuɗi ni ne mai kula haka kawai ka take min yanzu dai na kofar gidan mun kusa ni ko gidan na ran ta ne ko na iya kuma tsumo kauna sunan wani sai ka ganni kamar dandan kuwa na kongo wallahi wato wannan shine wanda yake kaunar ki sunansa Alhaji Honorable dan Bakara kware kuwa shine muka ce bara mu zo mu kawo kokon bara ko mu kawo tallan soyayya mu ko Allah subhanahu wataala zai sa a karbe ta tab ma haka nan ma bidi nake da barori mu kuma ne wallahi wani sai wani kwara da ya ganni ma a wani masallaci da na rike ne yake dan uwansa ne wallahi da kina gani na a haka ma dan yalo ake ce da ni haske ne da ni wallahi kuwa amma yanzu gaba ɗaya ka dafe saboda yin kebul to wannan dai shine a takaice dan dawo da kana to shikenan ba damuwa dama ni magana abba na nake ji in ya damu ke da haka to shikenan ba damuwa ni ya ba wannan can abin naki alhamdulillah daman nakin ba shi ne ba zancen abin naki shi ne zancen manya ai shi ne zance kuma sai fa naga kuna dan yin yanayi zancen abin naki nake ya Allahu akbar wa alaikum assalam barka da zuwa barka dai an mun lafiya abin ya lafiya ba gida ba mun kin zuwa ba wai aure na suka zo ne ma shi ne ce musu in ka yarda to su tambaye ka idan ka rasu su sanu ku da zuwa yawa barka dai daga ina ni da dai zaman mai san nata da ka tsamiyar dage miki tsamiyar dage sanu ku da zuwa daman da yake nima ina da ta daya daman ita zan kara ta biyu da ita yi da zai ba za ta zo mu zo a dan ni ma dai ba wani mai karfi nake ba tirela ce nake wace daga samiyar dagewa kamar yadda ka faɗa na fahimce ka kamar kai direban tirela ne ko? a tireda nake yi tireda tireda kaza kaya nake haka kwarai kuwa to ai ka san shi aure nufi ne ya Allah kuma aure sai da shiri idan ka shirya to ai babu matsala to duk ƴaƴan nan duk an aurar da su ai gaskiya ne ɗan uwanta suna gidan aure mun ji labari idan har ka yi shiri to wannan ba matsala bane to sai ka turo manya sai a yi magana ko ba ka ba duk abin da ake kawowa sai a zo da shi sai a yi shirin kuma a daura muku aure to kamar wani irin yalla bai wani irin shirin kenan ai kamar ka ce mu ka taɓa yin aure ko kana da wata mata kwarai kuwa mata biyu ne to saboda haka abin da ake yi da na al'ada sadaki lefe da kuma dan na gani ina so din nan da ake na al'ada sai a ba manya sai su zo da shi insha Allah wannan ba zai gagara ba duk abin da ka san dai ana yi to mu ma dai muna buƙatar sa sai kuma kar in dawo sanin ke kofar gidan shiga gida saboda magarba ta to a sauka lafiya Allah kiyaye madalla kawo ne ma ko babanta ko tafi ka shirya to tun dai maganar da mahaifin na ke ko kuma kai ma ka mu gaskiya abun ya zo mana ba wai bayan da muka dace kwata da abin kai na ko kana ciki da ni da man bi ne da ni wallahi na hakura a kai Allah wannan bahariya ta guda gabara
ai wallahi da mutum ai fa na rako ba wallahi kai ne sai na ga kuna dan yin kama da kai ni ba da man tabba ba wata maganar dan soyayya dawo da kana ba ku kaci ne ba ni dai kai gwargwado a ba da Allah Allah kuwa kana duka ko ka duka